kasancewa ta likita kadai ya isa ka gane cewa ba na irin wannan sabga. Tunda muka ce za mu bada 60% ko da 100% wato 100% za ku bada, gaskiya ba za mu canja tsarin da kamfanin mu yake ba. Ban da lokacin ki a yanzu. Dakata! Wannan fasalka ce a wajen mu kuma amana ce. Ki ceto ni daga barazanar kunyata da take kare rayuwata. Tashi ta mun da ofis. Kana hauka ne? Sa'an ka ne ni? Ka mai da hankalinka. Dole abin da kake so shi zaka sa ni na yi? Ka kiyaye. Na san fanyarsu. Kai ne sanadi. Babu makawa sai an yi. Da kuwa an yi kashe-kashe. Mahaifinka ya tarwatsa mana burinmu. Mutum baki da aka ni kin rayu da ni ba. Halacci daga kamfanin Alhayat International Goron Dutse tare da Yusra Ventures Company. Dama idan tukunya teburi jikinta take batawa, duk da halaccin da aka yi masa ya kasa mai da biki saboda masu gidan rana sun gitta. Halacci. Ka da Allah ba wai kai na madana ba. Ba zai ba. Yau ba a matsayina na uwa ka cuce ni. Nafisa amana ce a gurin amma kuma da kanku za ku aikata min haka. Saboda bata dace da ta zama matarka ba. Halacci. Halacci. A gaban bainar jama'a, a gaban 'yan uwa da abokanan arziki, mahaifin Safo ne ke aminta da ya aure Nafisa. Kada yake wannan magana ka je ka aure ta mana kai. Kun zaunar da ita kuna karanta mata banza-banza. Halacci ya kunshi sadaukarwa, kambin baka, jajircewa da kuma soyayya. Labari, tsarawa da kuma shiryawa Yusra AGM Bashir. Ka san matar shi ke ba ta daraja. Zaluntin ki ba zai taba tasiri ba insha Allah. Baki da wani tasiri ana domin zaki iya fuskantar mutuwa. Azzalima. Mataimakin mai shiryawa Yakubu Idris. saboda na roke ka alfarmar so ɗaya tak. Cancanta ba. Zan tona boyayyen sirrin da duniya ba ta sani ba. Na yi magana na ji kun yi shiru Tabbas akwai wani abu a ƙasa. ko kuma ba ku yadda da ingancin abin da kuka yi din bane. Ku je ku yi iya bakin kokarin ku domin warware tufkarsa ko da ta karfi. Wallahi yau sai na je miki taban da hakki mu koma ga Allah. Ba zai taba kaucewa a fuskar ki. Ba da umarni AGM Bashir tare da Kamal Mijin Yawa. Halacci shiri ne mai dogon zango.